Yato ayin kan tuni ba da dam kam mun mal arziki karin nayi mun min yal karin nayi kana wun tuli iban da bani na wun binnin do w dara na wun yi ta wabdira amma wata so na zangla Allahu akbar uta din sole adiya ka malga nyanga zangji amma yitilan kongbin lirka ka dole ayatu hambala dozo niri nyalri yalayi imma wanya la haramul lirri wa malul harami la yadumu inda madamma haramul lirri wa yadkashinahu dibala ngini yan pikachale to nauzo ammal baraka nanbi to tunan hankali da tun dulsu shanga mbota da arziki kana cince mun ga min ya arziki kan ya halal su kunya amma kan zaksa zakanye ko kan zaksa da yalan ga tumbo da zakar nula kana wun vule na wun vugo rahma kada dilin blanda na wun bolma ngirin ponta ma zo dukkan bin shafi gayi ka cince mun nawun haki an yi well time